Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana Hibzullahi Shehu Dogara wanda kuka fi ganewa da Wizclaf. Yau ma dai kamar kullum, tarkonmu ya yi babban kamu a inda yau muka zo muku da Amleed mawaƙiyar hip hop. Ku ci gaba da bibiyarmu don ku ji da me Amleed take tafe. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani yau muna tare da Amleed mawaƙiyar hip hop. Amleed, barka da zuwa. Barkanmu dai. Da fata an zo lafiya ya kuma hanya. Lafiya kalau. Masha Allah. A takaice ba kuma ɓata lokaci za mu so ki sanar da duniya wace ce Amleed in a short time. Okay, to. Assalamu alaikum, kamar yadda wasu suka fi sani na da Amleed. Sunana Aminatu Muktar Yusuf Nadab. Ni haifaffiyar garin Zaria ne. An haife ni a Zaria, na yi makaranta a Zaria. Kafin daga bisani na koma garin Kaduna yanzu ta zama. Nice one, nice one. Kin tsinci kanki a harkan waka a ɓangaren wakokin hip hop. Me ya ja ra'ayinki? To, gaskiya abin da ya ja ra'ayina a harkan hip hop ba komai bane, kawai ina da sha'awar yin shi. Ni sha'awa ne, passion gare na akan harkan hip hop. Idan na fahimta, wakan hip hop ke bakin ɗauke shi bane sana'a. A'a, wani abu ne kawai wanda yake ɗaya daga cikin burikanki ko ko abin da kike so yasa kike yi kawai kenan? No, on both side duka na ɗauke shi. A kowane side ina ɗaukan shi. Because ina entertaining kaina, ina entertaining mutane na. When it comes to business ina ɗaukan shi da muhimmanci, and when it comes to entertainment shi ma ina ɗaukan shi da muhimmanci. Nice one, nice one. Amma kasancewar ki mace a harkar music, wani kalubale kika fuskanta? Kai, a lot. Gaskiya ba zan iya faɗin su gaba ɗaya ba, amma ina da kalubale da uldo daga gida ban samu ba, amma irin society ɗin da muke zama a yanzu, I face so many challenges wanda har yanzu ma wasu ina dealing da su, ba wai na gama healing ba ne. Ina dealing da har yanzu ana ɗan fuskantar su. Gaskiya ɗaya bayan ɗaya dai ba kamar da ba, amma ina dealing da su. At least kin yi wakoki sun kai guda nawa? Wanda yake single naki da kuma wasu collaborations da ko kika sa wasu ko wasu suka saki a ciki? Gaskiya suna da yawa. Dan to me idan zan kiyasta na iya kai irin 40 haka. 40 tracks haka? 40 tracks. Nice. Yes, both collaboration and single tracks. Okay, na gane. Amma at least kin samu shekara nawa da fara harkan waka? Gaskiya this is my 6th year. Hey, nice one. Amma a harkar music, wani buri kike so ki cimma? Burika da yawa, but main buri na shine mene? A'a, kina jin kunyan magana ne koko ya yi miki nauyi ne? Koko burin ne baki son ki faɗa wa duniya ta sani? To wannan abin shi tsakanina da ni da hip hop din da kanta. Personal issues ne wannan? Ina da su da yawa, amma gaskiya wannan abin da ni da hip hop din da kanta. A baki da ke da hip hop din da kanki. Saboda nan ba da jimawa ba za su ga shi burin nawa a cikin. Gaskiya ne. Amma me yasa idan kika saki waka guda ɗaya akan sake samun dogon lokaci kafin ki sake sakin wani waka? To gaskiya wannan zan iya cewa haka ya zo, ba daga ko ina ba ne. Maybe ya danganta da lokaci, ina da lokaci ko ban da lokaci, tunda both na ɗauke shi entertainment. So ina da lokaci zan yi, in kuma abubuwa sun rufe min, because at times ina zama busy gaskiya. In abubuwa suka shige min kuma sai in ɗan jinkirta. Idan na gama dealing da wa'innan sai in dawo wannan. In kuma shi ɗin ne, music ɗin ne a gaba, sai na fara tabbatar da na kammala shi, sannan sai yanzu in ci gaba da yin other part. Wanda ya zo first shi ake. Nice one. Amma kamar a ɓangaren waka akwai singing, akwai rap. Wani ɓangare kika fi ƙarfi? Gaskiya na fi ƙarfi a ɓangaren rap. Kin fi iya rap? Sosai ɗin nan, because tun farko ma ni singing gaskiya bai cika birge ni ba. Amma kin fi gane ma rap? Na gane ma rap sosai. Yanzu a cikin kamar wasu basis naki da suka wuce, wani rap ne zai iya faɗo miki wanda zaki dan iya ba mu koda layi 5 ne?
Bas, okay. Tuka mama a gaban mota, mu ci balango mu sha fanta, aljanna mi bakin, makiyanmu su ji kunya, mu mutu kuma da imani. Wow, nice one. Gaskiya ne. Amma yanzu a artist da muke da su a arewacin Najeriya. Wani mawaki ne kike sha'awar ki collaboration da shi? A arewacin Najeriya? Yes. Suna nan da yawa. Kamar wa da wa? Suna nan da yawa. Kamar yanzu akwai upcoming artists ma da nake son interact da su ma. Upcoming artists? Yeah, misali kamar wanda kuke matsayi daya ko ko a'a wanda ma yawa ban kai shi ba ina bukata. Kina da ra'ayi zaki collaboration? Ina da bukata saboda sai ga wani lokacin tune din shi da yanayin yanda yake abu. Ya miki daidai da yadda yake. Idan na taimaka maybe sai taimake shi ma a wannan gurin. Na fahimta. Amma gaskiya artists din mu ne yanzu S James ne. S James. Kina son ki collaboration da shi? Ina son collaboration da S James. Wow, nice one. Oga Abdul S James to mutum biyun. Okay, Oga Abdul. Da S James. Zango Boy, yeah. Okay. Da S James. Nice one. Amma ya batun soyayya. Ana yi? Mai zafi, mai daɗi. Soyayya mai zafi. Kuma mai daɗi. Kai sosai ma kuwa. Ina soyayya sosai kan. Nice one. Akwai yiwuwar aure ma kenan nan kusa ƙila. Insha Allah, na fi so ma in ja irin na ɗauka walar da walin kun ce amin. An yi an gama kenan abinda nake so kenan. Nice one, gaskiya mu za mu so haka. Gaskiya ne. Amma yanzu kamar yadda sabon shekara ya buga. Akwai wani abu da kike shiryawa masoyanki? Abubuwa da yawa ma gaskiya because shekarar nan ina ga za a yi shekarar da ni kaina ban taɓa yin irin ta ba. Sosai gudun ci gaban rayuwa, ci gaban abubuwa especially harkar industry insha Allah. Nice one. A cikin mawakanmu na hip hop, kina da saurayi a ciki? Gaskiya ban da saurayi, no. Ba ki da saurayi a ciki gaba ɗaya? Amma last akwai bidiyon ki da ya fita da ke da mai dawa da wasu artist din haka wanda aka dan fahimci wasu abubuwa dai kamar akwai soyayya haka. Me zaki ce akan wannan bidiyo? Mai dawa da kusa ya sai ba zan ce bestie saboda mutane suna fassara bestie, but I'm very close to him. Yana da kirki, ni na sani mutumin kirki ne mai dawa. Muna mu'amala sosai da shi, although ba garin mu ɗaya ba, but once muka haɗu sai mun entertaining juna saboda yana da kirki gaskiya. Mai dawa mutum. Nice one. Nice one. Amma a harkar music waye ubangidanki? Kowa ya riga ya san waye ubangidana. Ubangidan fita kunya. Ogasa. Wanda ban taɓa kiran sunan ba in public, but yau zan kira. The one and only Wiz Club. Shi ne ubangidana. Ni kowa ya san waye ubangidana a harkar music. Kowa ya san wani. Nice one. Amma wata iriyar gudunmawa kike ganin kamar wanda kika ambata a matsayin ubangidan naki ya baki a harkar music? Babu kalar gudunmawar da bai bani ba. Out of 100, that full 100 ya bani. Ba wani 99.9, no. Full 100% ya bani gudunmawa. Saboda Allah kaɗai zai iya biyan sa akan abubuwan da ya mun. Har yau har gobe ina jin daɗin abubuwan da yake mun. Har yau bai faɗi ba. Mutumin kirki ne shi. Sai godiya. Kamar ya me zaki ce wa mutane wasu kamar da suke jifan ki da wasu kalamai waɗanda suke kama da girman kai? Kamar wasu suna ganin ai kina basar da mutane, wasu kuma suna cewa ke so simple. Kowa dai da yadda yake faɗi a kanki. Ya zahirin ke yadda kike? Haka ne, ina dealing da irin mutanen nan sosai, ba ma wai mutane yanzu ba na society, no. Akwai childhood friends ina da haka suke. Akwai inda sai dai in wuce, maybe ma kafin wuce sun sauri sun wuce da yi magana, ba ku yi ma Amleed magana ba, no. Wani har mai shegen girman kai, to ina dealing da irin wani abubuwan sosai. Amma mene, akwai masu fitar da ni. Waye masu fitar da ni? Wa'inda suke zama da ni suka san wace ce Amleed. Ban san girman kai ba, ban san ya ake yi ba. Ni da na iya, da mutanen da suke cewa irin ina girman kai zan gwada musu in ji yadda ake ji. To amma ban iya ba. Ni dai simple person ce, ina zama shiru ni kadai, ina sa rayuwar kadai ki sure. To ban da damuwa ne. In ka zauna kusa da ni kuma zaka san wace ce ni. Kuma ina da fara'a ta wani bangaren.
in dai ka zauna da ni zaka gane wace ce ni, amma batun ka ce ina da girman kai to baka zauna da Amleed ba. Okay, wannan dai maganan girman kai wani abu ne wanda su suke fassara ki a haka. Ni ban san shi. Amma dai zahiri ke ba haka kike ba. Ban san ban san shi ba wallahi. Amma duk ka zauna da Amleed sai ka gane cewa ba haka take ba. Gaskiya ne. Amma a nesa zaka irin mutane saboda yanayin da nake kadai ta kaina. Amma mutane da yawa sukan ɗan yi complain ganin da cewa yanzu duniya ta ci gaba, ana samun mutane ta ana duba abin da ake bukata ta hanyar social media. Kamar ke ba a cika ganin posting ɗinki musamman akan TikTok ba. Me ya faru? Gaskiya ka san shi social media akwai abu ɗaya cikin na biyu, akwai ra'ayi number one kenan. To idan ya wuce ra'ayi sai ya dawo fanni na ni da nake artist. Ya zama wajibi because yanzu komai ya koma social media. Abin da yasa ba a gani a social media some grudges ne wanda ina tunanin very soon zan gyara su. Nice one. Ba wai dan haka nan bane ko dan ba na so, no. Nice one. Akwai dalilin da yasa ba na social media sosai, to amma yanzu insha Allah I'll be fully back. Nice one. Masu sauraron mu, mawaƙiyar hip hop Amleed kenan. Da fatan kun nishaɗantu da wannan tattaunawa tamu. Ku ci gaba da bibiyar Wizclaf Talk Show domin nishaɗantuwarku. Wizclaf Talk Show na tare da ku. Welcome to NSG. Ina mawaka waɗanda suke so su mallaki all platform music accounts, abin nufi da zaran kun saki wakanku ya karaɗe duniya baki ɗaya, a inda za a samu sound ɗinku a TikTok, Facebook, Instagram, Shazam, kai da dukkan wata manhaja baki ɗaya. Kuma duk wanda ya yi amfani da sound ɗinku ko ya saurari wakanku za su biya ku kuɗaɗenku. Ga waɗanda suke so za mu buɗe musu cikin farashi mai sauƙi. Ba nan muka tsaya ba. Idan kuna so ku mallaki wannan account kuma kuɗinku bai cika ba, za mu amshi kashi 50 na cikin kuɗin aiki bayan an buɗe muku. Daga baya za ku yi alkawari ku biya sauran kashi 50. Ga waɗanda suke da sha'awa, suke da ra'ayi, suke so, suke bukata, za su tuntuɓe mu akan wannan namba. Ku tura mana saƙonku ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye 081 00 13 2288. Ku biyo mu da saƙonku domin ku ji ƙarin bayani daga gare mu.